ba na son ka tafi saboda zan yi mutum ɗanka. Sister kenan, kar ki damu. Kowane ɗan adam da tashi kaddara. Addu'a kawai za ku yi insha Allah zan dawo cikin ku lafiya kamar yadda na ba ku lafiya. Insha Allah za mu yi maka addu'a. Thank you very much. Broda, za ka koma kenan. Zan koma lokacin. Pass ya kare. Okay, pass now. A'a me kake a sauri kuma? To ka san duk inda aikin mutu yake can zai mutu. Oh, can zan mutu? Yanzu yaya kana fata yan namu ya mutu? To ni sani ko kuma dukiyar ta zanto da ni da kanwana. Oh, dukiyata? Dukiyar mu. Broda, wai sabon now. No, I'm not soja. Yar ka soja? Ya min bakin ciki. Ni sunana Dan Ijiya, mijin Hajiya. Kuma ina sanar da ku cewa al'ummar jihar Sokoto Allah ya ba ku babbar kyauta Kamaluddin jikan sanata. Alkhairi ne ga al'ummar jihar Sokoto ga kuma siyasar Sokoto kuma ga matasan Sokoto. Da haka mu sami ina wa adana 2 in 1 Kamaluddin. Tabbas Kamalu dan amana ne.